Ina wunin ku? Na ce ina wunin ku? Fati ba? Wallahi ni ce kawai na je na so in ce umman ku aiki ne. Shi yasa na zo. Ma kai mun tari dama ta taba zuwa gidan nan ne? Ban taba ganin ta wasu yau. Ai shi ne ma. Ma kika ce sunan ki Fati? Imana, suna na Fati sai ba Buhari ba. Ai na san ku dukan ku. Na sarki, da gaske kin san sunana a shi. To yanzu idan sunan shi Buhari, iya sunana. Ko ya kake ma haka ne? Yau baka gane ni ba? Sai ba sunan ka Abdul ba? Kai ikon Allah. Mutuwar ta gane ni. Fati, wannan ne? In ta je sai abu yanzu za ka dawo. पल भर तुम्हें जो न सोचूं तो धड़कने तरसने लगती है तुमको जो देख लूं नम आंखें भी हाले से हंसने लगती है Lafiya lokaci. Sai hakuri. Hai, kuma magana da kake gyara gaske ne? Gaskiya ba har ko yarinyar nan ta burge saboda tana da hankali. Amma in dai da gaske kana sai ka je ka gaya mata mana. A'a, ka san me? Kokari ba yanzu ba. Aikin da tana zuwa ne. Zan bari in samu ranar da ta tace sai na gaya mata. A tunanin mu. Amma ba in fa mata masu irin wa'annan wallahi ba a kusa da su. Za ta gaya mata yanzu. Assalamu alaikum. A'a, kun dawo kenan. Sannu mama, wallahi mun dawo ashe har mun yi bakuwa ma ba sani ba. Fatiwa, ai yarinyar kirki ne. Tun da suke ta wanke ga sana ta yi shara ta yi wanke. Kai Fati Allah miki albarka ya baki miji na gari. Assalamu alaikum. Ya na ganku a wajen kuma zai. Har kuma kun dawo kenan. Sannan kuna dan kawo sako ne. Ba ina wani. Na gaji a gashi. Mun yi bakuwa ne. Fatiwa, yarinyar kirki. Ya ne ina wuni? Lafiya kalau ya kike? Lafiya kalau ya alfa dawo kenan. Wallahi na dawo. Littafina za a buɗe shi, dukan labari na kai kake jin shi. Mama, yaya kuke ne da Sufati? Al'umma naira 250 kacal. 250 fa. Ba za mu gaji da kawo muku duk abin da ya kasance alkhairi bane. Ai da ta sab ya ci rasa riba da yawa ya kawo mana datan shi 1 gig naira 250. Sannan fa ku duba ku gani al'umma naira 1500 yake sai da 5 gig kuma za ta maka kwana 30 kana amfani da ita. Kai IB data sab duniya ne. Ko da kuna amfani da wani application din to ku je ku dauko IB data sab. Nagode. Mama, yaya kuke ne da Sufati? Kai Ali, kai da babu ruwanka da mata me faru? Haka ne mama. Amma gaskiya yadda na zo na ga Fati tana yin wankan a cikin gida irin wannan a yanda take mama. Wallahi ta burge ni sosai. Allah mama idan ba damuwa taya ni. Amma tabbas da ganin Fati wallahi mama. Kai kunya ne yake ji amma kai Kai ya ari kunyar da kake ji. Ba sai a gida ba kawai? A'a, kai Fati, da wuri haka? Ko kunya na ma ba kwa ji yaran nan? to mama ai idan mutum ya ga abu ya kamata a ce tun lokacin yi magana saboda wani jiran matsala ne. Ko ba ga Buhari? A'a, tun da abin ya zama haka. Buhari, kai kamata ka ɗauki nauyin sadaki. Kai, amma yaro ka taimake ni. Lalle da agogon na ya faɗi, da na shiga uku. Bani. Wannan agogon shine agogon da masoyiyata ta min kyauta farko da shi, wanda ta ce idan na saka za ta ƙara mugun sona. Kai, amma yaro na gode. Da zai fi maka alkhairi idan har baka saka wannan agogon ba. Ka ce me? Are you on your sense? Ka san yadda take a raina kuwa? Kyautan farko daga masoyiyata ka ce kar in saka? Ai dama a wannan zamani da abinci
da agogo, zobe ko turare, da su ake mallake samari. Wannan agogon na asiri ne. Ta baka ne don ka saka ta mallake ka. What? Kuma sunanta Zara, ba masoyiyarka ba ce. Ya kai ka san sunanta? Ɗauki kiran da take maka, za ka tabbatar da abin da nake faɗa. Hello? Hello, na ce ka sa wani agogon da na baka kuwa? Baby, ya kike? Kaga tambayar ka ne ka saka agogon ne ko baka sa ba? Kya bari mu gaisa ai, daga daga sai magana agogo. Malam ka sa agogon nan ne ko baka sa ba, me haka ne? Ban saka agogon ba to. Abu baka saka ba, kai baby, kyauta fa ne maka da hannuna. A'a baby, wasa nake miki. Kenan dama ni na san baka so. A'a baby, wasa nake miki, na saka agogon. Na saka shi yana hannuna ma yanzu. Yawwa, kawata ya saka agogon, magana ta ƙare. Kai banza. Kai maza ka sa min 100 a account ina kuma ka zo kofar gidanmu da rarrafe yanzu nan. Magana nake kana ji na ai. To shikenan nan ke dade. An gama nan ke dade. An gama. Shikenan. Ba da. Yauwa faka ina jiran ka. Kawata ni ma na samu dan wahala. What? Yaro? Ita ka san wannan? 47,000 ne. Jesus! 47,000 yanzu ciwon Buharin har zai ci kuɗi ya kai haka? Tabbas mama, maganin da zan je in siyo in kawo naira 47,000. Ina tafiya Buhari sannu. Yanzu mama, mu da kuɗi ba a gidan nan yanzu ya za a yi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muftar, gashi jikin nan shi sai ƙara zafi yake to yanzu ya za mu yi ne? Mama, Buhari ya tara kuɗi a asusun shi, me zai hana ba za a ɗauko a mai magani da shi ba? Mama, ko rasuwa zan yi, in girman Allah kar a taɓa kuɗi, a ban man abuna. Buhari, shi wannan fata ne ka yake yi, ina baka fa akwai matsala. Mama, duk wanda ya mutu lokacin shi ne, ni kin gama na ma fara bin sa, zan tashi. Kuɗin nan dan Allah kawai wanda ya taɓa, sauƙinta ma ba wanda ya sai inda yake. Yanzu yaya haka za ka zauna da ciwo? To munafuka, ya aka yi ma kika sai ina tara kuɗi, kika kawo labarin kuɗi. Wallahi, ko naira 5 ne na ga babu, za ki sani. Ƙirji na, ƙirji Bobo, waje famidi na tu. Inu yana da kalli da ga shi ko. Yaya jiki yayi sauki kenan. Wallahi kan wata jiki ya warware alhamdulillah. Buhari, inda sauƙi kenan to yanzu ya kirjin. Mama kirji so nice. Mama na ce kawo ya zo ran gidan ne. Dan ni fa tun da kirji na ya buga na sumi. Wallahi ban ƙara gane komai ba sai yanzu kuma na ga kayan alheri ina ka samu kuɗi mama. A'a. Ban gane ba. Muktar, kawun bai zo ba ne? To kai malam Buhari ko kawu ya zo ko bai zo ba, ai lafiya yana gaba da komai. Gashi nan ka wanke har abinci kana ci? A'a. Ai likita. A'a, wannan ba ƙaramin lamari ne. Ya aka yi ko gaya mu? To, akwai damuwa ce. Matsa mu. Yau al'umma kafin Buhari ya dawo ba zan gaji da kawo muku datan da tafi kowanne sauki da inganci ba. IP Data Shop su ne suka fara kawo 1 gig akan naira 250 sannan kuma suke sai da 5 gig naira 1500 tsawon kwana 30. Don haka al'umma ko da kuna amfani da wani datan to ku je ku dauko IP Data Shop saboda shine yafi kowanne karko da inganci. Nagode. Mama! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, ai me yake faruwa ne wai? Mama, kuɗi na. Babu kuɗi na a ciki. Mama,
Mama sai da nace ka a taɓa min kuɗin nan, ka a taɓa min kuɗin nan. Ku dan wannan ku shi bari mu gwada shi. Mu ta dan jiya shi. Bismillah. Aduh bobo. Wajib Pak Widi dah tu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama Allah ya mu bahar cikawa. Jesus!